na ji wani dan uwa yana bayanin jana'izan sardar kasim suleimani sai ya ce wai jama'a da suka halarci jana'izansa sun fi na wanda suka halarci na imam khomeini sun ce a kai wannan ba hikima a ciki ai ba hikima ba ce wani ai lokaci ya bambanta ne ko ba lura ba lokacin wafatin imam khomeini ana kiyasta al'umman iran da cewa sun kai miliyan 35 zuwa kila 40, amma yanzu ana kiyasta su da sama da miliyan 90 ne, ana cewa 90 zuwa 95. to kuma yanzu hanyoyin sufuri da sadarwa sun bambanta da wancan lokaci, wanda cikin garin lokaci ake sufuri, wato ma'anar sufuri da ruwan shi wasu sun canza kalmar sufuri sun bashi wata ma'ana da abin da muke da sufuri zirga-zirga ka tashi daga nan ka je can ya yi sauki yanzu, kuma sadarwa kamar hanyar sadarwa na yanzu wanda kowa yanzu yana da talban aljihunsa ya shi kuma ya yi sauki sosai. saboda haka yanzu idan jama'a suka taru ba sai kuma ka ce ya fi na wancan lokacin ba, ai ba lokacin ba ɗaya ba ne. lokacin na imam Khomeini ba a san wani abu mai kama da haka nan ba, ka zamani ya bambata. wannan bai ko aka yi jana'iza aka ce mutum ko da miliyan 20 ne suka hallara ba za mu ce ya fi na imam Khomeini ba, an bayyana saboda ba lokacin da ya bari. kowane lokaci za a kesa shi da wannan lokacin sai, wasu lokacin hajjin manzan rahama sallallahu alaihi wa wanda ke hajjin su kwana ɗaya ne aka ce mashi hajjin islam, aka ce mashi hajjin ban kwana, hajji ɗaya ne manzo Allah yi. to a wannan hajji din ba a taɓa hajji mai yawan mutane irin wannan ba, don an yi ko aka ce duk wanda ya imani da Allah da manzansa in dai yana da hali ba a ɗauke masa bai haji, saboda ka ba a taɓa ganin haji irin wannan ba. to kusan mutum nawa ne suka ji? kimanin mutum 200,000. wai 200,000 a wancan lokacin kenan. saboda haka idan mutum yanzu ya ce ai ba yawa, yanzu ai wajen miliyan 2 ne akalla suke zuwa haji, ko kuma ce kakakala kuma da zuwa karbala da ake cewa wajen mutum miliyan 20 mana zuwa, to sai mu ce ai ba ka da tunani ba, ai zamanin daban ne ko ba zo ba. wancan zamanin 200,000 din ba karamin adadi ba ne, shi yasa ba taɓa ganin haji da yawa adadi kamar haka nan ba. kafin wannan lokacin ba ya haji da yawa irin haka nan, saboda haka zaka ce an yi hajjin da ba taɓa irin sa ba a lokacin annabi, ko ba lura abin da ke koyon faɗa ba, saboda dole kai akari da zamani. to lokacin da shi wafatin imam da aka sami kamar miliyan 10 suka halarci jana'iza, ba a taɓa samu wani abu kama da haka nan kafin lokacin. saboda kai bayan haka nan an sami fiye da haka nan ba nan ya wuce shi ba, sai za a kalla akari sai dai in Allahumma sai dai in a lokacin ne aka sake a daidai lokacin an fahimci abin da ke a wannan shekarar. sai kuma wani ya rasu sai aka yi jana'izansa sai aka yi miliyan fiye da 10, sai mu ce ya fi nasa saboda zamanin ɗaya an bayyanta yi. amma ba za ku kwatanta da wannan lokacin ka ce waya a wancan lokacin ba a yi kan magana. to kun ga kenan sai su makiya suka ji zafin cewa to shi wannan mutumin ya yi kira kuma ya nasara kan kiransa, al'amari ya tabbata kuma gashi yanzu al'umma sun zo sun raka shi zakiyar da ba ga irinsa, saboda haka sai suka ji zafi ina ma tuntuni bai kai abin wannan tafiya ba ta kai gaci ba. shi yasa nake cewa to kaga kenan a daidai lokacin da ya cika duk da mun yi kuka, bai ci ba kuma mai kuka ba, mun yi takaici, mun so kuma a ce ya ma ƙara shekaru in zai yi, mun so shekarun su wuce haka nan in zai yi 100 ko fiye ma duk da mun so. amma akwai wani slogan da suka rika yi da harshen su, amma da larabci suna ce hata zuhurul mahdi hafizna al-Khomeini, ilahi hata zuhurul mahdi hafizna al-Khomeini. wato Allah kake ya Allah har in bayyana mahdi ki yi mana imam Khomeini. wato a lokacin kila mai ji ya ce to me wannan yake nufi kenan, ya gangara ya ha imam ya bayyana, to inda zai yi za musu hakan kowa ruwa. amma me idan yi daidai wani lokaci Allah ta'ala ya ce to alhamdulillah an kammala aiki ya kammala, yanzu koma ya zo a garhamar Allah, to sai mu ce mun gode ma Allah. yawa sai yasa kaga makiya suka ji haushi, ba sun ji haushi ba suna bakin ciki, kun san akwai baki tsakanin bakin ciki da haushi ko
idan sun yi takaicin ya mutu suna bikin cin ya mutu kamar suna jaji kenan, a sun ji haushi ne, wato da so samu ne da murna suka yi, amma sai ba su yi murna ba, maimakon su yi murna sai suka ji haushi cewa wannan tafiya ta kai gaci. To shi imam takaice rayuwarsa da ta kasance tun na farko dai mahaifinsa malami ne, kuma a lokaci guda kuma attajiri. Allah ya masa arziki attajiri da kuma malam, kuma haka ma a gidan malantar nan ya fito. To kuma ya fara karatu wajen mahaifinsa, sannan bayan mahaifinsa ya ci gaba da karatu wajen yayansa mai suna Fasan Dide. Yana karatu wajen yayansa, sai yayansa ya ga karatun nasa fa ya kai ya zarce kamar ya fi karfin a ce a bashi a gida yi, shi ne sai ya tura shi makaranta. Har ya tafi makaranta a Tabriz wajen wani malamin sa. Ya fara karatu a Tabriz, daga baya karatun da shi da malamin suka dawo birnin Qom, karatun sai ya ci gaba a birnin Qom kama har tun yana ɗalibi haziki kuma mai yawan ibada ta tawadu. Allah ta'ala ya ba shi hazaƙa da fahimta na ilimin da yake, har ta kai ma ya zama yana koyarwa, har ya zama malam. Zamanin akwai fitattun malamai a zamaninsa, to kamar haka bayan wani lokaci sai zama sunansa ya tashi, yana a cikin malaman da suke ba da karatu a makaranta na ilimi wanda ake cin hauza ilmiya. Akwai makarantar da ya rika koyarwa ana ce mata madrasatul faidhiya. Bayan ta akwai wata makaranta kuma madrasatul Darushifa. Lokacin zuwa na Iran na farko bayan revolution da shekara guda, makarantar na nan kamar yadda lokacin da imam ya